wajibi a musulunci in aka ce abu wajibi ne dole sai kai abu ne na tilas, dole sai kai wannan abin da yinsa akwai lada, barinsa kuma akwai zunubi. Misalin irin wannan shine sallah sau 5 a rana, salloli da muke azhar, la'asar, magriba, isha, asuba, waɗannan dole ne sai kayi su. Yin su da akwai lada a ciki, barinsa kuma akwai zunubi, wato dole sai kayi. Kamar azumin watan Ramadan da kuma zakka, ba da zakka ga wanda yake da hali. Sai kuma akwai abin da yake ce masa mustahabbi, wato mustahabbi shi abin da Allah da manzonsa suke so amma ba dole bane. Wato Allah da manzonsa suna son abin amma gare da kai ba dole bane sai kai. Yin sa akwai lada amma barin sa babu laifi. Misalin irin su shine akwai yin aswaki kenan, da kuma shan abun sha da hannun hagu, da kuma sallan nafila, kuma akwai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan abubuwan yin su akwai lada amma barin su kuma ba laifi bane ba, amma Allah da manzonsa suna son wannan abu. Sai kuma akwai abin da ake ce masa mubah. Shi wannan abu ne wanda shari'a ta baka wato ainihin dama akai, wato abu ne wanda shari'a ta baka zabi, za ka iya yi ko kuma ka bar shi. Yinsa babu lada, barinsa ma babu zunubi. Wato in ka ga dama za ka yi, in ka ga dama ba za ka yi ba. Yinsa ba zai sa maka wani abu, barinsa kuma ba zai kara ma wani abubuwa ba. Sai dai idan ka yi shi da niyya mai kyau kana iya samun lada da shi. Misali akwai cin tuwo ko kuma cin shinkafa, tafiya a ƙafa ko tafiya a mashin. Waɗannan duka ka ga dama za ka iya tafiya a ƙasa ko kuma za ka yi tafiya a mashin. Wannan zaɓi ne aka baka, kowane za ka iya yi. Ko ka hau mashin babu lada, ko kuma baka hau ba, wannan bara ce za a rubuta maka zunubi. Akwai kuma abin da ake ce masa makaruhi kenan, wato an ƙi ka aikata wannan abu, wato shari'a ta ƙi ka aikata wannan abin nan, to amma kuma in ka aikata ba haramun bane. Yinsa babu lada, barinsa kuma akwai lada. Sai kuma a ƙarshe akwai haram. Abu in aka ce maka haramun ne a musulunci, haramun ce kwata-kwata, shari'a ta bata yadda a aikata wannan abun ba. Shari'a ta hana a aikata wannan aiki. Kamar misali akwai yin zina, haramun ne kwata-kwata a musulunci. Akwai shan giya, akwai sata, akwai cin riba, akwai ƙarya. Wato haramun yana ɓata zuciya kuma yana lalata rayuwar mutum, a ƙarshe kuma yana kai mutum ga fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Ka guji aikata haram, domin ita haram tana lalata ma mutum duniyarsa da kuma lahirarsa da wasu.